Assalamu alaikum. Mai saurari, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kuma inda kuka sani na cikin karanta muku littafin nan ne na rashin dace wanda Hafsatu Muhammad Arabiwa ta Ministin ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni shi Shehu Muhammad Tunis domin jin cigaban labarin littafin rashin dace babi na 35. Yau an tashi da wani irin yanayi dan mai jita ta farfado amma saboda yanayin yadda ta farfado hospital aka wuce da ita da rate. Dan Abdul na barin gidan zuya aka sanar da shi ko gun amarya bai samu zuwa ba. Citix ya mata ita da Rukayya kar su ji shi shiru. Ran baby ya baci ya baci jin mai dinta ta farfado san bata so hakan ba gaba daya. Attention din kowa kan sai ya koma. Da safe Abdul ya ce direba ya kawo su ita da Rukayya hospital din ɗan uwa na tun ana addu'a akan ta. Kowace ta fito cikin isa da takama inda Rukayya ta bude gidan baya ta shiga kallon banza baby ta bita da shi tare da ciroki din motar ta. Hajiya Alhaji ya ce no karka da na zo da motata daga gidan dama I don't need haka ta fada da sallaka so season tinta yi da Rukayya amma sai ta share ta sauke glass din dadinta mace gidanta shine gidan mijinta abinda ya bata da shi take tunkawo sai dai kash na to siya miki ragowa zaki samu dan haka ki a hankali mu je kaji tsayawa baby ce tana kallonta tabbas ta ci mata fuska amma ba komai za ta gangaro kanta sannan a hankali sai tsaki ta shiga ta motar tunda ta fito take sauraron music din amma gaba daya aranta baya mata dadi kashe wakar ta yi I have to deal with that fool pissed ta fada tana tafi tana tsaki wayar ta ce ta shiga ringin dauka ta yi da sauri ina ji ka shiga tuntuni nake neman ki sorry darling kin san akwai gajiya fa in fact me ha ta da ke da wannan safiyar eh tsaki baby ta ja tare da ta a fuska kamar tana ganin ta wannan shinyayyar matar ta sace ta farfado tun dare dan iskanci wayo Allah Allah ubangiji ya bata la dalla malama ni ba addu'a ni kira ki min ba kai ina son jin ko akwai wanda kika sani a hospital din Dr. Sa'ad shiru bili tai no but what appearance ina ta sani yes ni ma na san yarinyar nurse ce but why do you ask I want to kill that beat wani irin nishi bili tai kamar wacce aka tado ta tace no ba za ki kashe kowa ba it's unlike you kawata you are not a killer please shut up ba permission din ki nake nema ba I have made my mind please baby ki cire wannan shawara a ranki kar ki manta kin samu Abdul a hannu tunda ya aure ki me kuma yake so ki a cibin please murmushi baby tai ta kashe wayar bili kenan ina ma za ki fahimci damuwa ta gefe she is Zoya's sister Dr. Sa'ad love Abdul wife dole she must die for us to enjoy all mai da music din ta tai gudu take sosai a hanyar ta riga su Rukayya isa hospital din Abdul na kokarin fita sai wasu alluri ya ganta tsayawa yana kallon ta har ta yi fakin ta fito tana hango shi ta kawo ta fara'ar sa oyoyo sitina ta fada sanda take shirin hagin din sa ja da baya yayi ina murmushi no worry I understand kana buƙatar lokaci ko rigiza kai dan yana da abin da ya fita damuwa a wani burin shi Allah ya tashi ka fadin mai jitta shigowar su Rukayya ya ƙara tsida shi a gate din inda ta gida shi amsa cike da fara'a har yana wasa da Yasmin wani irin kishi ya ƙara rufe baby danin haka isa ta shige ciki abinta ita ma Rukayya bayan sun gaisa ya shiga motar dan direba ya kai shi ta wuce ciki ita ma sosai take so mai jidda ta tashi ko dan auren da Abdul yayi at least ta san mai jidda akan wannan sabuwar fuskar shiga cikin ita ma tai inda suka tarar da ƴan uwa da yawa suka gaishe gaishe still ba a cewa komai kan jikin mai jidda a wannan lokacin sam doctor sun ki magana akai sai dai shi ce a basu lokaci zoya na kwance tana bacci ta ji nani na nokin din kofar ta a hankali ta bude ido duba time tai ta ga 10 AM already oh ya Allah ta fada sanda ta tashi da sauri ta bude kofar nayi bako ko no ma'am doctor ne dadin Amira alright ki fada mishi ina nan zuwa Amira fa she is with him ma'am alright you can go murmushi ta fara ita kadai sanda take tubewa what bring him here at this time ci gaba ta yi da mita sanda ta wuce toilet din so siran take baci a wannan lokacin dan bashi take expecting ba a yanzu daddy why are you not living with us even in Nigeria not in my angle but daddy you once told me you will when we get back here is my angle ya fada tana kallon shi ka san yana cikin damuwa why daddy you are always not with us and the mommy
Kallon Innocent yarinyar yayin rungun wasu hawaye masu zafi ke fita daga idanunsa. Ina matukar son Amira kamar ƴar cikin sa. Hakan yasa in yana tare da ita yake iya boye duk wani matsalan shi. Shiru ta yi a jikinsa, can ta soma bubbuga mai baya. Wayo ne da ita sosai, hakan ya sa shi murmushin dole. Ko da zuya ta fito tsayawa ta yi a gefe ba tare da sun sani ba, tana kallonsu. Tabbas Sa'ad mutumin kirki ne wanda yake kaunarta matsayin ƴar uwa. Daddy, why are you crying? Share hawayensa yi tare da dagota. No my angle, I'm not crying, you see? Sa hannu ta yi. Tana sake goge mai raguwar hawayen da ke face ɗin shi. Mommy always cry a lot. Mamaki ya ji yana kallonta kenan zuya na kuka dama. Ko da yake ba mamaki dan suna cikin matsala daya har ta fi shi damuwa. It's alright, my angle. Go to nanny and ask her to make something for daddy. Zoya ta faɗa. Ganin Sa'ad ya faɗa duniyar tunani, hakan ya farfado da shi. Me ya faru, doctor? Kallanta ya mai da kansa ƙasa. Zoya is your sister. Cike da damuwa da tsoro ta zauna tana tambayar shi. Me ya faru, please tell me, is she fine? Ba abin da ya same ta. Ko dan Allah faɗa min. Ganin yadda ta shiga damuwa ya sa ya fara ƙoƙarin kalmna ta da kire shawo kanta ya sanar mata da abin da ke faruwa. Daukan ki din matar ta tai, zan je hospital. No, please Zoya, not in your state. A ni yanzu zan tafi. Amira da ke sauraron su san ta diga moment tana kuka, dadi na bata hakuri sai ta sa kuka. Kukan ta yasa suka koma lallabata da kire suka sama kanta ta yi shiru. Nan doctor ya ce su tafi tare. Nan suka lallaba Amira suka bar ta dan har yanzu ba a so Abdul ko family su san da ita san. Tuka su yayi bas dan lokaci ba suka isa hospital din. Zuya bata jira fitowar shi ba, ta sa kai ciki tana zuwa ta fara tambayar jikin ƴar uwarta. Sam idan ta ya rufe ba ta iya gane kowa a gun. Wanda tijar da ke zaune kusa da mama mai jidda ne ya tashi ya nufe ta inda ya ja hannunta ya manna mata wani mahaukacin mari. Sautin marin ya ja hankalin jama'ar da ke zaune kun, hatta BBC da marin ya tsorata ta. Abdul kuwa kasa take yi a gun dan ba wanda yayi expecting haka. Kafin ta gama dawowa hayyacinta ya ja hannunta yayi wuce da ita. Su Abdul ne suka bi shi da sister din Zoya suna ba dadin nasa hakuri. Bai aje Zoya akwai ina ba sai a harabar hospital din ya saki hannunta. Me ya dawo da ke, me yasa yake son shiga cikin rayuwar mu bayan ba mu bukatar ki, bayan ki Zainab kin zaba karuwanci akan mu, kin yi fatali da dukkan tarbiyyar da muka baki. Ki je duniya ce ta ishe ki riga da wando. Dadi dan Allah ka saurare ni, wallahi ba abin da kake zargi bane. Saki hanka da ta yi tana kuka. Na sha fada miki, not ever show you a face in my presence. Ko ba a yi haka ba. Koma ta yi gaban momo mai jitta. Dan Allah momi ki taimake ni ki fada ma dadi gaskiya. Hanka da ta momi ta yi inda ta juyo kan Abdul wanda tun kafin ta ƙara so ya juya mata baya. Jawo ta dadin ta yi zai ƙara wanka mata mari sanda Dr. Sa'ad ya tare. Mamaki ne ya ƙara kama mutane, especially ma'aikatan hospital din. Jikin Dr. Harawa yake ganin idanun ƴan uwa da ma'aikatan su yasa ya shiga ba dare hakurin. Da lallashi kan komai sai bai dace a ce sun tsaya a cikin jama'a suna magana ba, hakan bai dace ba. Da kir doctor ya kashe matsalar har sai da jama'a suka shiga, sannan dadi ya koma ciki inda su Abdul suka bi shi aka bar Zoya zaune tana shekar kuka mai mugun ciwo. Doctor Sa'ad ne ya lallaba ta, ta tashi ya kai ta motarsa. Sai da ya bude mata ta shiga kafin ya koma site din shi shiga. Tunda ya tada mota ya